shi wannan zai kare tunda bamu canza shi ba irin na da zai yi gashi nan ya irin da shi kuma wannan ya shigo ko kuma ka sa shi wannan transition din mai wannan zar din bari mu koma mu gani wannan shine amfanin shi transition kenan zaka sa ko tsakanin bidiyo da bidiyo ko kuma tsakanin Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan barkanmu da sake saduwar ku a ci gaban darasin video editing. Wannan shine darasin mu na uku a jerin darasin mu na video editing. So don haka idan ma wannan shine ziyartar ka farko wannan channel ka kalli wannan video, so an yi na ɗaya an yi na biyu a wannan da yadda ma za ka yi downloading ita wannan software ta video editing din ka je kalla a darasin mu na farko mun yi bayani yadda za a yi downloading ɗinta, sannan mun yi bayani akan yadda za ka ma je ka yi register a Fiverr ka dinga video editing a biya ka, ko kuma ka yi video editing don YouTube channel ɗinka da dai sauransu, ko kuma ka yi video editing don dai buƙatar video editing ɗin ta kama. So da haka ba ta rabata lokaci ba, a darasin da ya gabata a nan muka tsaya. Sannan a ƙasa wannan bidiyo na ajiye link da zaka je kai downloading ita wannan software, sannan kuma na ajiye link ɗin da zaka kalli bidiyo akan shi wannan yadda ake register da Fiverr don samun kuɗi da wannan video editing ɗin. Zaka iya zuwa ka je kalli full course akan Fiverr don haka in kana buƙata kenan. Da haka a nan a darasinmu da ya wuce mun tsaya akan annotation da kuma transition. So da aka transition annotation ɗin abin da ake nufi da shi shine zaka iya sa add ma'ana rubutu da kuma arrow da kuma shapes. Da haka abin da zamu yi shine bari mu danna shi annotation ɗin mu shiga. Idan ka danna annotation ɗin zai kama fuska kamar haka. Abu na farko da zaka fara yi a nan shine idan ka shigo cikin ka danna shi annotation ɗin zai baka fuska kamar haka. Fuska ta farko abin da yake nufi a nan shine ga sunan duk abin da kake son ka yi rubutu kake son ka yi, zaka ja duk abin da kake son ka shi fuskar tsakiyar nan. Misali mu kaddara wannan. So kafin mu je mu shiga a nan gurin gashi nan zai ce ma style basic. To in ka zo nan ga abstract kalar su zai baka option kala ga bold zai baka kalar su, ga industrial zai baka kalar su. So kawai sai ka danna all. In ka danna all sai ka zaɓi duk wanda kake so za ka yi aiki. So na haka abin da mu fara yana misali mu ce za mu sa wannan, misali mu ce za mu ɗauko wannan. In kana son ka ɗauko kawai in ka zo setting inda kake so bayan ka kawo wannan ɗinka nan ita alamar shi wannan dole ka kawo shi inda kake so rubutun ya kasance. Misali mu kaddara yanzu na danna wannan bidiyon, mu ce wannan sunan yana gama rubutuwa sai shi kuma wannan sunan da za mu sa shi ma ya fito. Sai ya gama rubutuwa to kawai sai mu zo sai mu yi playing sai mu danna stop a inda muke so mu sa rubutu. Kaga ya gama rubutuwa kawai sai mu danna play. Sai kaga mun danna tsakiya, mun danna nan, mun danna gashi nan anan kusan mu. Kawai sai mu jawo shi wannan ƙasa inda muke so din abin ya kasance. Sai mu jawo shi mu seta shi farkon wannan gashi nan. Yayin da muka seta a ƙasan nan gurin gashi nan ya zo farko a cikin nan gurin. Shi ma ya zo sai mu seta shi, sai mu zo kan canvas sai mu seta shi. So kamar yadda muke gani gashi mun seta shi sai mu rubuta testing a nan gurin sai mu rubuta misali sai ka danna double click. In yi highlighting zai kama fuska kamar haka. In yi highlighting sai ka danna misali mu ce AA guda 3 muke so ya rubuta. To gashi na rubuta mana AA guda 3 a ciki. So da haka bari mu koma baya. Gashi nan bayan ya gama AA guda 3. So ya kamata a ce ana jin sauti. So da haka bari mu koma library mu ɗauko audio. Akwai audio a library, music track. A library mun yi bayani akan intro a darasin mu na baya da wayannan da waɗannan da motion graphics. So da haka bari mu ɗauko track, bari mu ɗauko audio. So da haka ga audio bari mu zaɓi wani. Bari mu zaɓi wannan. Bari mu ɗauki wani amma bari mu yi play mu ji ya yake. Gashi nan mun yi playing gashi nan. Ya mana.
to kawai abin da zamu yi sai mu kashe shi. In kuma kawai dama mun riga mun san track ɗin kawai jan sa zamu yi mu jawo shi ciki, sai mu ja shi. Idan muka ja shi gashi nan dogo ne ma, sai mu rage shi kawai in muna so. So amma abin da zamu yi, to yanzu in muka bar shi a setting nan, to sai wannan abin ya kasance, sai wannan abin ya ƙare, sai wannan bidiyon ya ƙare kafin ya fara play. So abin da zaka fara yi sai ka tura wannan kambar taka wannan ɗayar sama. Bayan ka tura shi sama, bari mu tura shi sama, shi wannan mu tura shi sama, sai mu sa background ɗin a bayansa, ma'ana ya riƙa background ɗin su riƙa tafiya tare. So kaga, to abin da yake ƙasa can yake track 1, so abin da yake track 1 to shine zai ɓoye a baya, za a riƙa jinsa, ba za a kalle shi a gaba ba. Wanda yake track ɗin sama shi zai fito a sama. So da haka da wannan AA ɗin da muka sa a nan track 1 take, ba za mu kalle ta ba, tana can bayan ita wannan computer. So da haka abin da za mu yi, bari mu play, mu koma baya mu play. So hakan wani audio ma zaka je ka ɗauko sai ka sa, haka ake yi. Duk audio da zaka ɗauko a haka zaka sa shi. So da haka abin da ya shafi shi wannan abin nan kenan. So da haka annotation ɗin mu mun riga mun gano annotation gashi nan. Duk rubutun da kake son ka yi, in ma anan kake son ka sa shi, duk inda kake so zaka yi amfani da annotation. Abin da ya shafi transition kuma, misali wannan shi rubutun kansa, shi wannan rubutun ko kuma shi wannan kansa annotation ɗin, idan zai fito ya rika fitowa da me? Ya rika fitowa da wani style. Misali sai wannan style ɗin gashi nan, ka zo ka tsaya ka aje mouse ɗinka a kai, za ka ga yanayin yadda style ya buɗe kamar labule, ko kuma ya zigzag ya yi haka, ko kuma ya yi haka. Duk wanda ka zo kansa za ka ga irin yanayin abin da zai bayar gashi nan, ko ya fito kamar haka, ko ya fito ya dinka juya kamar haka, ko kuma ya fito ta ƙasa. So bari mu zaɓi wannan. To ko in ka zo kansa sai ka ɗauko shi, in ka ɗauko shi sai ka zo kan shi wannan annotation ɗin, ko ka zuba shi gashi nan. Muna zuwa kansa gashi nan ya canja kala gefe da gefensa, amma bari mu gani, bari mu ɗan ja kamar nan yadda muke gani gashi nan yana cikinsa, wannan alamar kore gashi nan bayansa background ɗin yana cikin yellow. Sai ka danna nan, misali in ka danna nan gefen nan gashi nan ya bamu ko yellow guda ɗaya, to sai ka ɗauko shi, ma'ana ka yi selecting ɗinsu kenan gashi nan a nan gurin. In muka danna nan kuma computer ce za ta hau, computer gaba ɗaya muka yi selecting. So da haka in ka ga dama za ka yi haka, in ka ga dama kuma za ka jawo shi cikin canvas nan kenan, in ka ga dama kuma za ka ja wannan ka sa shi a cikin nan, a cikin shi wannan canvas ɗin. In muka ga dama za mu ɗauka mu sa shi ta nan a nan gurin, ko sai mu zuba shi ya shiga. Amma muka ga dama abin da ya fi sauƙi shine ka riƙa ja ka sa shi a cikin canvas ɗin. Amma muna zuwa kansa ya canja kala gashi nan, muna zuwa kansa zai canja kala, sai mu zuba mar. To ya zuba, mun riga mun zuba masa kenan gashi nan gefe da gefen sa ya nuna kore. So da haka bari mu zo, muna zuwa za ku ga irin yadda zai fito. Ga yadda ya fito shi wannan A ɗin, ga yadda zai koma ƙarshen sa ya zo gashi nan. In zai shigo, ya zai shigo. So abin da ya shafi transition kenan. So haka ake yin kowane bidiyo, ko kuma misali a ce mu kaddara mu ce misali, bari mu je makaddara, bari mu ɗauko wani, bari mu importing file, ma'ana bari mu ɗauko wani photo ko wani bidiyon, mu ce bari mu ɗauki wannan photon mu sako shi. So idan muka sako shi mu kawo shi ƙarshe, mu kawo shi ma ƙarshen nan, daga bidiyon ya gama ya canja mana. So misali gashi nan, amfanin transition kenan, transition da ya fito a nan. So kamar yadda muke gani, kun ga hoton nan ko shigowa yayi, ba wani color, ba wani design, kawai fitowa yayi. So da haka a wajen transition, amfanin transition, in ma ba gane na ɗazun ba, sai ka ja shi ka sa shi cikin wannan photon. Idan muka ja shi, shi wannan sai mu ja shi mu samar. Misali in muna son duk irin transition ɗaya, in kuma muna son irin wani daban ne, sai mu ja shi ma mu samar wani daban. To bari mu samu transition ɗaya muke so, ko bari mu play. Yana gamawa, bari wannan ya gama. In ga yadda ya kasance gabaki ɗaya da suka kasance tare. Misali in zai shigo, an shigo wani, ko kuma ka sa wannan transition ɗin mai kamar labule. Bari mu canja. Shi wannan zai kare tunda bamu canja shi ba, irin na da zai yi gashi nan ya irin da shi, kuma wannan ya shigo. Ko kuma ka sa shi wannan transition din mai wannan zar din, bari mu koma mu gani.
wannan shine amfanin shi transition kenan. Zaka sa ko tsakanin bidiyo da bidiyo ko kuma tsakanin wani abu da kake so ka sa, shine amfanin shi wannan transition. So da haka anan zamu dakata, a bidiyon mu na gaba kuma zamu yi abin da bayani akan abin da ya shafi behavior da kuma animation. Da haka anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah, mu haɗu a bidiyo na gaba.